To jama'a barkanmu da warhaka. Barkanmu da zuwa wannan tashin namu mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan tashin namu mai albarka, ka jimre ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar karrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. To Abba Kabir dai babban gwamnan da aka fi sani Abba Kabir na Kano, wanda aka sani kwanan nan suka gama shari'a a kotun koli inda ya ci nasara akan Nasiru Gawuna ɗan takararsa na APC. To Abba gida dai mutum ne wanda muka sani mutum ne mai arziki, sannan kuma mutum ne mai son jama'a, ba shi da wani son kai balle girman kai balle kishi ko kuma wani nuna kiyama ga kowane ɗan addini. Abba Kabir dai ya ma rarara kyautan gida da mota, gida wanda ya kai kusan miliyan 20, sannan kyautan motan da ya bashi ya kai kusan miliyan 5. To Abba Kabir dai ya nuna ma APC da cewa shi na kowa ne, shi ba wani bai da wani yakini na munafuncewa kowanne mutum, ba ruwansa kai dan APC ne ko kuma kai dan kwankwasiya, ba ruwansa, shi ne tashi kyauta kawai yake yi. To inda rarara ya saki wata waka ne bayan cin nasarar da suka yi a kotun koli shi da Gawuna. Rarara ya saki wata waka wanda ya nishadantar da mutanen Kano, inda ma ya ba mutane mamaki, ashe rarara shi ma dan kwankwasiya ne, a ɓoye ke nashi komai. To amma wakan nan dai rarara ya fito ya bayyana ra'ayinsa game da kwankwasiya. Rarara shi ma ashe babban mabiyin kwankwaso ne, rarara babban mabiyin kwankwaso ne, kwankwasiya shi ma yake ashe kawai fitowa ne ya fito ya bayyana shi ne abin da rarara bai ba. To amma yanzu rarara ya fito ya bayyana ra'ayinsa game da kwankwasiya, ya saki waka mai zafi mai nishadantarwa, ko ta ina wakan ake. Bari mu sake muku faifayen wakan ku kalla ku ji ma idanuwanku. Sai Abba Kabir zaɓin kowa.